action kai wai lafiyar nan kwana biyu ka kamar duk a burgice kake to ka san yanayin rayuwa yadda take kasancewa na ce ka daina ka haƙura da takar kansilin nan haƙura da takar yan siyasar nan burgita mutane suke to tun na janye ba dole in janye ba na ci zaɓe a gidana da Allah ka je mutane na ce ka haƙura da takar kansilin nan kaƙi siyasar nan wahala ce wallahi to an yanzu ba sai na kansila ba kuma bayan na ci zaɓe a gidana wani kansila kuma zan yi zaɓen me ana fi ƙarfin ɗan siyasa yanzu haba na rantse da Allah har gara ka ci da local government da ka zauna a gidana ka zama mai gidan yan gudun hijira ne suke zuwa kome ina yan dangi ce Allah saki sorry wasu na rage mana hasken light ai ta gode pick up action yan dangi ce yan dangi ce Allah sarki kai ka san ku yan dangi a sati sai ku yi baki so biyu kuma saka wale je mu je pick up action ka san ku yan dangi a sati sai su yi baki so biyu kuma saka zo wani suke ko to da Allah zai sa ma wata biyar kawai za su yi su koma da ka ji daɗi a asirin gidanka ne ba a fallasa a kuma kamar ya ana rufa asiri ai to na rantse da Allah yanzu haka gidana kusan mutum 20 da wani abu ne me kusan mutum 20 da wani abu watan su na nawa kenan in ta ciki ke so nake kamata bada tsakani da Allah ni na gaji da irin wannan abubuwa dole ka fange shi ko ubangiji za ka ganka dole ka fange shi yasa na ganka sai a hankali bari kira mai ɗaki na canza ma position a'a za ka ce ni na gidan ka biwa ne muje pick up action wallahi kuwa wallahi na ko kaji ba kwa kiwa gidan nan ne na sai gidan ai ni ban san hayaniya ne wallahi kin gani ko yadda ake zaman aure kana ci bari kira mai ɗaki na gaisa a fati to shikenan fati kuma ba ku da wuta ko wallahi tallahi ba wuta ka san yi abubuwa ne na ce in kika zo a nan juyowa zaki yau juya mu kyamara ba haka sai ko wanda za ka fi sai sai ki ce musu ina wuri ina gajiya sai ki ce abba na gani da abba ne mana ai ba ka iya kiran sunan na saboda suna ce sai ki dan kawo musu ruwa da dan lemu sai ki ga wancan abin da still rolling still rolling yep action wallahi bari kira mai daki na gaisa fati to alhamdulillah fati na'am ina wuni ina gajiya barka ne ok dama baki ne na ce a dan kawo musu dan ruwa haka da dan lemu na ta ce abba abba na ba ta iya kira suna na saboda kunya da da ladabi ladabi kawai wallahi kai sa kai dace ubangiji Allah Allah ka tsara mu da irin wayannan matan nan Allah ka tsara mu da dan shiga daga ada ki dan gyara nan sai ka ce ban kina ji fati sai mun gama ya sa ko kun a sai ya gama addu'a sai sai sun ma gama rigima cika lifton kok epsin nan za ku sassaka guda to ki rage dogayen kokuna kana ji fati ba za ki shigo ba sai sun gama addu'a za ku fara tobe da kake nufi ni ba ban gane ba tunda muka shigo gidan nan sai cimo ba sai kake ha ba sai ya ce to ai ka Allah cika go ka ya baka fara wai kai da sai ka ce ai wata addu'a ko ba ma ka addu'a Allah ya za awa mun da alheri to ai jaruma gara a hakon mace kun gama komi cotton waye waye sa waka kun gama komi cotton sai kowa ya san wai kun gama komi cotton ana cotton run waye waye ya sa waka automatic wallahi ni ma haka ta take wani lokacin wallahi da kaji kawai wali shegiyar Ole? I'm rolling. hasken ya yawa
to ai nan ne aka buɗa an sai ake ragewa a nan masu tsayawa ba wani na ƙara ba kuma wannan in an buɗa yayi yawa sai ka rage kansan ka dawo da shi ai safa tuwon kana ji dan Allah dan annabi ba filin kai dai control din mu da zaka rika yi in ya ƙara sai ka tafi aishi to yasa na ce mutane su je a bar wajen fitilan ma a zauna yawan maganganun nan ba mu aikin mu je gode amrole action sound wallahi haka take ai ba ta ake suna na ladabi da dai an ba ta ake cewa ya Allah Allah ubangiji ka sara mu da irin wannan matan ba tsinannun mata ba Me? ya ubangiji na rike ka Me ka ce? na yaki ya balle da irin wasu matan ka san ma yaki Me? Kamar ya tsinannun mata me kake nufi da? Ni fa tun da na zo gidan nan kuke ta ci min fuska da kai da abokinka me haka? a ya ku oki ga shi nan to saboda Allah yanzu kin ga da kika san za ta kwanta wurin ladabi amma ke kaga abu a gaban ka ma ko ya yi kyau to Allah saka da alheri saka da alheri Ni kike wa Allah saka da alheri. kana ji sai ka ce amma na ganta katuwa da ganta za ta ci mu je gole action amin ta gode sosai in wannan ka kika maka kanki to amma in sani tambaya to wa da a ba kai abu na ga ta yi katuwa ta kandame ta zama kandama to wannan amma tana cin abinci ya kai doka uku a rana ko ne ya kai doka uku ko aji ai sai nayi da gaske da ita kan na rantsa da Allah in ta dafa indomi ɗaya kwai biyu da safe alƙwan sai ta kai yamma ita dai ta fiye shan ruwa ne ta wani lokaci da hafaɗa nake mata akan ci ba ta da ci wallahi Ba wani wanda daga ganin ta katuwa za ta ci. Daga ganin katuwa ce. wani gidan za a ga wata matar da ita da dangi just ciwu haba dole amrole action wasu matan kuma ko na rike da Allah yana faɗa wannan magana zaki ce wallahi ka sake zaga min dangi alƙur'an akan dangi sai bi to a nan ma zai zagi malam bello ne sai ku fara a nan ma sai ya zagi malam bello wallahi tallahi banki da ya ku fara hayaniya shikenan sai kai ɗan gidan malam bello sai dai faɗin gidan malam bello a fuska ake ɗazu a shi